Iyaye mata waɗanda suka rasa mazajensu mabiya tafarkin addinin Kirista da adadinsu ya kai 600 ne suka ci gajiyar kayayyakin tallafi daga uwargidan gwamnan jihar Borno, Dr. Falmata Umara Zulum. Cikin wani ƙayataccen biki da yakan kama a gidan gwamnatin jihar, mai ɗakin gwamnan Dr. Falmata Umara Zulum ta bayyana cewa waɗannan kayayyakin abinci da ya ƙunshi buhun shinkafa, kwalin makaroni, man girki da kuma zunzurutun kuɗi naira 50,050 ga kowanne daga cikin iyaye mata su 600 suka samu. An ba su ne domin su bi sahun takwarorinsu da ke sassan duniya wajen gudanar da shagulgulan bikin Kirsimati. Today, we are honored to distribute gifts to 600 Christian women across Borno State. Each of you will receive a package of 25 kg rice, a carton of macaroni, 5 liters of cooking oil, and the sum of 50,000 naira. Cikin farin ciki da annashawa, iyaye matan mabiya tafarkin addinin Kirista su 600 da suka samu kyautar waɗannan kayayyaki sun bayyana matuƙar jin daɗinsu, inda suka ce ba wannan ne karon farko ba da uwar gidan gwamnan take taimaka musu, sannan suka yi mata fatan samun nasarar jagoranci ita da kuma mai gidanta gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum. Bisa al'ada dai a duk lokacin da bukukuwan sallah ko na Kirsimeti ya karato, uwar gidan gwamnan jihar Dr. Falmata Umara Zulum takan tallafa mabiya tafarkin addinin Musulunci da na Kirista, musamman ma iyaye mata da suka rasa mazajensu da kuma marayu, domin su bi sahun 'yan uwansu wajen gudanar da shagulgula. Sabiu Malam, Quick Action TV daga birnin Maiduguri.